Ga gangar yan malin an da zai yi usanin waka din yan malin akwai haƙuri yan malin jurewa yan malin a daddana yan malin a daddaure yan malin ga rarara dan malin idan wata ran ta noke ai wata ran gurgwa wani ba ce riba na gaban mu in jure mai kyauta Allah ne ya halitta wani za ya haramta akwai haƙuri maganar ce akwai haƙuri masu kirifta yanzu baki wata rana a rizki fari masu kirifta a yarda na ji kyawun tafiya guzuri masu kirifta a to da giri nasara za a mi katari masu kirifta a to a yi marmaza marmaza a yi maiko a yi marmaza marmaza a yi maiko a yi hanzara hanzara a yi maiko mata da maza a gare ku muke nuni a kan mu yi kwance matasa mi mai za ta fashe kuma zo ku sami da manin dare manin rana sai ka ga dan yaro kuri baya barci ko da ba shi da kotar baya kunci murnarsa yake kamar gwamna ya ci sannu sai sa'a ta ci wata ran riba ta zo nasara ta ci ko da aka san haka rai baya dace kaɗan ya rage ta fashe dan ta kusa sai ka ganin jari na yayi bisa wata ranka ishe mu kasa kasa kullum nesa tana ta zama kusa kaga kudin malin ne karamin jari ne a cikin nasara ne ga ni gida na azumi masu mafarkin na tabbata za ya kasance gaskiya ne na kahutu da farin gwiwa ta wakar mani ce yan mani sai ku mun kyauta akwai hakuri dan Allah ku jure za ku ci ribarta ta amana shan kadi yan mani sun san muryata mawaƙi ta gaba ne asuwaji ilahu ya waiwaita akwai wani dan sakon yanayi sai na yayata riba da dai riba da dai riba da dai NSA dai nasarori kan tsaro sun ninka dai a gasa kuma ga 'yan kasa duka 'yan ta'adda da sun ka hallaka halilu su bubu ya mutu da allaka wata ya mutu dan gwata ka talla ya mutu da amin na ka talla ya mutu murus dan tsoho ya mutu barumi ka talla ya mutu jafar ka talla ya mutu ka talla bai buhu yalo da ma yaransa sun mutu yalo suraje ya mutu da ka talla dan muhammad shi ma in kun san shi ya mutu ka talla makalko ya mutu an kai karshen hasan
gashi budere ya mutu sai na dan baburki ya mutu har ma yaran su sun dan mai jan kai a wuta ina yake an kai karshen shi ya mutu nuhuri ba da duniya in ere kashin wuya baka da nabuhun kaya da irin kuka saka tutiya aikin ku sai ta nahiya cikin wagar ta masu maini akwai yakinin mai haƙurin kirmitoci ke cin ribar kirmito na rera waka ina tashi na tura maini kai a ringa maini kar da a daina maini domin ko maini in ya fi zaman banza fahimta ta ne dai